Ya. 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 Ya ban kudin man. Hanyar ba ku. Ya ban sa da yin wa. Na kawo ka kana wani ya ban kudi na ban sa da yin wa. Dan ban kudi na Allah. Ba ka mashin din see this guy da Allah. Allah ban kudi na Allah. Allah malam ban kudi na din ka na tsaya ma wani kaza. Allah ban kudi na Allah. Malam ya mun malam. Ka san wani kake wai yanzu nan ka kawo shi ka bala. Dai clearing da sun ka ba. Shi mai ruwa na da waye shi. Oke bakin ku ma ɗaya ke. Malam dan ba ku ya ka ba shi. Wai ya nan ko na mashin ba zai bani kudi ba? To ya ban kuɗi na ma. Ka ban kuɗi na Allah. Ya bani kuɗi. Ya dau kona mashin ba zai ban kuɗi ba. Da ya yi clearing down ɗin karatun nan. Allah ya saka je kai ne. Allah